wato kun ga Qur'ani yana da abun mamaki, ajaibuhu laysa laha nihaya. Ajaibun Qur'ani ma'ana abubuwan al'ajabi na Qur'ani laysa laha nihaya, ba ta da iyaka. Yanzu an ce maka Allah yana manuniya, yana signal, yana ishara akan media akan wannan aya, sai ka rike kai ka ce to za a yi haka. Ayat ta yi haka. Kai ma ka gano karatun ai. Akan media wannan ayat ta yi ishara, saboda littafin na alimul gaibi ne, ya san jiya, ya san yau, ya san gobe, ya san abadan. Kai kuma iya zamanin ka kake rubuta, sai ka haramta, sai zamanin mu yazo kuma mu rasa yadda. Yanzu haramta hoto da aka yi, ba dole mu kare tashi ba ko ba mu kauna Allah. To midiyar ma ba ka shiga ba, dama ƙarya ake wa annabi. Ai annabi bakinsa bai faɗin ƙarya, tsatsarkan baki ne, gaskiya ke faɗa. Da ilimin daga Allah yake, annabin ne ya faɗa, ya ce hoto haramun ne, daga nan har duniya ba wani abu da zai zo kuma ya zama halal. To kaga yanzu duk labarin dole dai mun murɗa wancan hadisin, mun mutsutsuke, dole sai mun yi hoton. To yanzu mutum ma zo ya ce ma baka yarda da hadisi ba saboda Allah. Ai wannan yayinsa ya wuce. To ku saurari wannan aya da kyau, kar ku saurare ni, ayar za ku sa ido a kanta. Da ya ce baya son yaya ta miyagun abubuwa. Yanzu da Allah ba musulmi bane suke buɗe shafuka kawai saboda buɗe kunnen ina tsegumi yake a sa, saboda a samu followers a cikin shafin. Idan ka ga shafi 10, shafi 8 na yan tsegumi ne. Malam wani ya yi raddi a wane ya ce wani dan bid'a, wane ya ce da wani mushriki ne, wane ya ce ka a ɗaura rawani, wane ya ce a saki hannu, wane ya ce a ɗaure a makalkale. To malam wani kuma ya ce ba inda annabi ya ce ai kaza. To waɗannan za su ɗauko a shafukansu saboda ba wai addinin suke so ya ci gaba ba, fitina suke so su haɗa. Kai kuma da baka da kan gado gani kake, wallahi 90% cikin shafuffukan media ba su amfani a musulunci, hada fitina kawai suke yi. Bari ka ji ayar gaba ma kuma da yace Allah la yuhibbullahu al-jahra bisu'in min al-qawli, sai ce illa me. To wanda aka zalunta aka ce an yi kaza a kansa, ka bashi shi da aka zalunta ya kai karar. Kai da ka bude shafi, ina ruwanka da wannan? Ka zo kai ta hada musulmi fitina kawai. Sai ce wa kana Allahu sami'an, Allah na jin ku aliman, yana sanar da irin munaficin da kuke yi. To yanzu nan sai ce in kibudu kairan, to ka bi min shafuffukan da ke media, shafi nawa ne wanda zaka je ka ga cewa shi sai in an yi abin alkhairi, in mai jan bakin nan ya faɗa alkhairi sai ya faɗa, in mai jan fari ya faɗa sai ya faɗa, malam wani ya faɗa ya faɗa alkhairi. Ka gaya min shafi ƙwaya ɗaya tal wanda iya wannan abin ake yi, ya zama alkhairi kawai yake faɗa. To dan me kuke shiru? Munafici ne ko kuwa? Wai wasu suna ganin kamar wannan shafukan na media musulunci suke aiki, haɗa fitinar malamai kawai suke yi. Za ku gaskata ni, kafin media wannan fitinan na malamai ana yi, amma ya yi rabin haka, saboda yanzu gidan kowa da talabijin. Da wani ya zagi wani a Sakkwato, can kuma wani zai bude shafi sai ya harbo shi, sai ya ce to ya shek me za ka ce ne, ka ji fa yadda wanda ya ce maka. Ba haka ake yi bane, saboda mai jahilcin rashin sanin addini da rashin imani. To dan me ba a yayata? Yanzu da mai jan bakin nan zai mutu, kaga dai ba a makala shi ko, to gobe sai wani ya makala shi a shafinsa. Ni da ma ina nan Allah da sai abin da Allah yi. Saboda haka ku rika yin karatun tarihi, duk abin da ya zo a duniya ba abin da Qur'ani bai daɗe da wuce labarinsa ba. Saboda haka in zaka buɗe shafi wanda zaka isar da saƙon da Allah ya aiko manzon Allah da shi fa nema, amma ka buɗe shafi wai don neman followers, ka samu kuɗi, a ce shafin ka ya karɓu, ka ɗauko kare da doki da alade, in wani ba yadda za a yi ka kawo alkhairi ka sa sai dai sharri. Ta ya za a zauna lafiya a duniya? Ta ya za a yi wannan musuluncin mutane masu fahimci cewa musulunci na Allah ne ake yi? Kuma wanda ya buɗe shafin fa za ka ga wani ko shafi ɗayan alƙur'ani ba zai iya fassara ba. To me za ka ba addini a gudunmawa? Me ka sani da za ka ba addini gudunmawa? Shafi ɗaya na ƙur'ani wallahi wani ba zai iya karanta shi ba. Amma idan sharri ne
to Allah ya ce bai san yayata sharri. Kai kuma shafin ka malam wani yayi wani malam wani kaza, ka zo ka dora ka hada hoton malam wani da wani hotunan ba sai kaga an hada malamai 10. To amma idan ka bi bayanin alkhairi suka yi ake so a nuna wa duniya, kun ga waɗannan malaman gaba ɗaya dukkan su sun yi wa musulunci wani alkhairi ga abin da suka faɗa. Wallahi in ka samu gungun shafuka guda 5 guda 4 zaka ga sai in sharri akai za su haɗa kan malaman su nuna. Kai ka ce gaba ɗaya babu wani mutumin arziki yanzu a cikin malaman, saboda me kowa sharrinsa ake talla, kowa sharrinsa ake talla. Masu talla alkhairi yan kaɗan ne, amma hau kakka ce alkhairin ƙur'ani nake faɗa. Alkhairin ƙur'ani duk irin gaskiyar da ka faɗa, akwai shafin da ko labarin ba zai, ko labarin ma shi mai shafin ba zai ba wani ba balle ya ɗora, saboda gani yake ma in ya talla ƙur'anin ma da Allah ke isar da bayanin kafin kai ka zo ka bude shafin Allah bai iso da Qur'ani Najeriya ba. Najeriya a Ghana aka saukar da shi ko ina? Ya ma kaji ma Allah ya binne shi ma, dama binnan nan ne. Kaji fa wai wannan shi zai zo ya ce wai shafin ka sai ka faɗi Qur'ani Allah zai kai, ya aka yi zo Najeriya. Saboda haka ku lura, in ma za ka bude shafi ya zama Qur'ani kake yadawa, ba alkhairin da ya kai alqur'ani a duniya. Yanzu hayaniyar da aka bata lokaci a shafuka ana yadawa sharri ta haifai ko me, ba gashi nan ba mai kaunar wani, kowa kullun rigima, sai ce me fa inna Allah kana afuwan, lallai Allah in kun yi wa junan afuwa, idan mutum ya kuskure in dai kai musulmin arziki ne ya kamata kai shiru kawai. In dai kai musulmin arziki ne kuskure ya kai shiru, to je ka yayi ganganci shafi za ka buɗe ka liƙa hotonsa, kira shi fasinali kai da shi mana, ban ce ka kashe kuɗin mota ka je garin su ba, tunda jagaba ya ƙara fetur, kira shi a waya. Wani abin da kai din nan fa ni ina ganin a matsayin mu na musulmi ba daidai kai ba. Da Allah za a buɗe shafi a media aji ana uwaka ubaka, aji ana gamu mun tare ka fito ga kujera ka mun maka.